ya gaya mana Allah ya shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma mala'iku ma sun shaida, ma'abuta ilimi ma sun shaida, kuma cewa Allah subhanahu wataala yana tsaye da adalci, ba abin bautawa da gaskiya sai shi, shine mabuwayi mai hikima. A nan wurin akwai abin watan mamaki da ba a saba da shi ba. A ƙa'ida in ka ji shaida, to wani da wani abu ya shiga tsakaninsu sai na uku, wanda ake ce ma third party ko, sai ya ma ɗaya daga ciki shaida. Amma a ƙa'ida mutum baya ma kansa shaida, bal ba ma mutum baya ma kansa shaida, mutum baya ma wanda jibintansa da shi ya yawa shaida. To anan shi Allah subhanahu wa ta'ala sai gashi yana ma kansa shaida da kansa. Shahidallahu, Allah ya shaida. Abin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala wallahu a'lam, kuma dama ya ce kul ayyu shay'in akbaru